Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoya al'umma ma'abuta kallon fina-finanmu na Hausa da kuma comedies ɗinmu. Wato ina ba ku haƙuri a bisa alƙawarin da muka muku na 'ya'yan Alhaji, za mu riƙa kawo muku shi a duk sati. To gaskiya wani matsala ya faru sakamakon wannan problem da ya faru shine kuka satin nan baku ji mu ba. Wannan matsalar ta faru ne ba tare da son mu ba mu ma, domin abin alfaharinmu ne idan muka muku alƙawari mu dinga cikawa, sannan kuma za ku fi jin ƙarfi ku ci gaba da bamu goyon baya kuna bibiyar fina-finanmu da kuma comedies ɗinmu. To wannan matsalar ma ta faru ne mu ma ba tare da ta zo mana ne kwatsam kawai. Shine na zo domin na ba ku haƙuri, idan Allah ku yi haƙuri. Insha Allahu a duk lokacin da muka shirya za mu ci gaba da kawo muku wannan fim mai suna 'ya'yan Alhaji. Ku kasance da mu a duk lokacin da dai muka shirya, in Allah yadda za mu sanar da ku. In Allah yadda ku kasance da mu. Episode 1 insha Allahu akwai cakwaki a kala-kala, akwai comedies a cikin wannan fim ɗin namu, akwai faɗakarwa, tunatarwa, kai bari kawai abubuwa kala-kala. Kasance da ni naku Alansi da na fito a uban 'ya'yan Alhaji. Insha Allahu. Ana tare, yawwa, huta guys. Zaman duniya zaman marina, kamar mace mai zuwa mai gina. Zan so ku fahimci zance na 'ya'yan Alhaji.